daidai bane mu ɗauka mu almajirai kamar mun fi kowa imani, ba haka bane. Akwai wanda bai da haddan izu ɗaya a Qur'ani ko izu biyu, mai iya yiwa ne a cikin wanda suka haddace Qur'ani a wurin Allah ya fi su daraja. Don ba ko da yaushe matsayi yake tabbatuwa a wurin Allah da tarin ilimi ba, wani lokaci ilimin sai an gwama shi da aiki. Kuma aikin ba shi kadai ba, sai an duba takawa da ke zuciyar mutum. Sannan takawan nan Allah ta'ala ne kadai ya san wane ne ya fi dan uwansa a ciki. Ana iya ga alamunta, amma yaƙini ya keɓanta ga Allah subhanahu wa ta'ala, shi yake da yaƙinin wa ya fi dan uwansa. Kula ga wannan ban isa na ce ni na fi likita wane ba ko kaza ko na fi kishin addini, a'a dole idan suka ba da shawari a saurara. A jiya kamar yadda faɗa da safe ban ɗauka ba za a karatu ba, na samu saƙon yan uwa da yawa likitoci da na san su a Saudi Arabia, na san wasu a ƙasar Malaysia, na san wasu a Dubai, na san wasu a Ingila, wasu a Amerika, dukkaninsu musulmai ne kuma mutane da ka san su sani na hakika masu kishin addinin. Wasu ma daga cikinsu ina burin na zama irinsu a wurin son addinin. Wasu daga Najeriya ne, muna tare da su kullum rayuwarsu harka ce ta addini aulawiyya, amma kowa sai ya kira ya ce in dai a zamanin fiyayyen halitta sallam akan matsalar ruwan sama ya ce wasu sahabbai da Allah ku zauna a gida ku yi sallah, ya tabbata. Kuma ya ce wanda ya ci tafarnuwa kar ya zo masallaci don kada ya cutar da mutane. Suka ce in dai waɗannan hadisan akwai su, to girman fitinar wannan coronavirus ko wata annoba da ke kama da ita ya wuce wannan. Ya ce mutane da ba san hatsarin da ake ciki ba ne. Kasashen da ke da medical facility suke da expertise a duniya suna nan suna kuka suna neman a kawo musu ɗauki. Duba da irin ƙasar Italy wanda a duniya suna cikin developed nations, amma suna cikin halin kakanika a halin da suke ciki. Yanzu a Germany al'amarin ya lalace a yau, sun shiga cikin halin kakanika yi. A ƙasar Spain al'amarin ya gurɓace. Yau an waye gari mutane a asibiti ana kwantar da su akan hanya, a ƙofar asibiti ake ajiye su. So duk waɗannan al'amura da suke faruwa, mu Allah ta'ala ya taimake mu almajirai muna buɗe Qur'ani mu yi tafsiri, amma Qur'anin sai ya ce mana mu tambayi wanda suka fi mu sanin al'amarin da bamu sani ba. Ba na treating kaina sai na je asibiti an duba ni. Idan ina son a mun tiyata ko sajiri ba na yi wa kaina sai na yi. In a cikin iyalai na akwai mai bukata sai dai na kai asibiti a yi. Ashe na amince tafsirin nan da nake yi ba shi kadai ne zai yi sajirin wannan matsalar ba. Me dalili? Abin da tafsirin ya koya mini shine in ban iya ba na je wajen wanda ya sani, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. To kaga anan nayi aiki da Qur'ani da yace na je wajen wanda ya sani in ni ban sani ba, sai in je sai mun maganin abin da ya dame ni. To wannan shine amfanin Qur'ani. Ba kawai in dauka cewa daga ina iya tafsiri kowace matsala a duniya zan saba da kowa ba. A'a, mu rika yi wa juna adalci, mu rika saurara wa ƴan uwanmu da suke likitoci, musamman waɗanda suke da expertise a area. A wannan issue ne na public health. Muna da likitoci da suke manya-manya akan public health. In muna buƙatar wani lokaci ɗaukar mawkifi ko da ko kuma ba da ce ga matsayinta ba, sai mu kira waɗanda suke da takhassusi a ɓangaren, mu zauna da su a tara su, a zauna da malamai su ga girman matsalar. Sai mu tambaye su, amma idan muka ce za mu yi kaza da kaza fa kun goyi baya? A'a, haka bai dace ba, saboda in an yi kaza da kaza akwai matsalan kaza da kaza, to sai kaga an magance matsala. Amma idan muka ɗauki kowace matsala ba ma sauraron shawarinsu, to ban musu adalci ba. Abun da yake gaya min ko da jiya dakta da muka yi magana yake ba da shawari, ya ce malam matsalar ba akan kai nake magana ba, saboda kai kana shigowa kofar ka ta daban, ba sai ka gaisa da kowa ba sai ka zo ka zauna. Amma matsalar waɗanda suke cakuduwa yadda ake cika a annudin kana darasin nan, ya ce mu muna zuwa ba yadda za a yi numfashin wani akan wani saboda cakuduwa ake. Dubban mutanen da Allah yake tara a wurin, Allah kaɗai shi ya san adadinsu. Sai ce kula ga wannan, wani mawkifi ana ɗauka ba don kanka ba ne, don al'ummar da ka tara. In kanmu ne irin wannan baya ba mu tsoro. In a yau ni Isa wallahi al'azim zan ba da rayuwata a yau ya zama dalilin karewan coronavirus a Najeriya, wallahi daga kan kujerar na amince na bar duniya don Allah ya kawo karshen ta a cikin Najeriya. Muna iya haƙura da rayuwar mu don wasu su rayu, amma abin da muke tsoro kar mu yi ganganci. Tunda mu muna shiga masaci kofar mu ta daban, mu zauna a kujera daban mu yi darasi, mu fita ta kofa daban, amma mu cakuɗa mutane ba ma damuwa da lafiyarsu. Wani ya yi tari akan wani, wani ya yi kaki akan wani, wani ya yi numfashi akan wani, wani ya gaisa da wani. Misali mai sauki, mun gamu da wani babban likita ranar Juma'a, sai ya ce, sai miko mu hana assalamu alaikum, sai ya ce mu gaisa, sai ya ce mu nace sai mun gaisa, ya ce mu gaisa, ina masa raha. Sai ya ce ai ya sa sanitizer, ni ma na sa. Sai ya ce masa sanitizer na aka sa shi minti nawa yake expired? Sai ya ce kamar minti 20.
sai na ce to ni na wanda na saka ya kai awa 1 da rabi da wucewa, sai ce to ai ya expire. sai na ce to kaga irin matsalar kenan, mutane ba su ma san sanitizer aka saka akwai lokacin da yake ƙara amfani ba. Wani sai ya ɗauka awa 1 duk yana nan, duk inda ka saka yace bayan minti 15 in zaka ci gaba da mu'amala sai ka ƙara sawa, amma duk wannan ba mu sani ba, mun ɗauka in mun sa sau ɗaya ya isa. Duk kaga wannan menene, sai kana mu'amala da waɗanda suka sani. Na yi magana da Dr. Munir Gwarzo wanda yake chief medical director na State House, na yi magana da Professor Aswell shi ma da yake DG na naka, da 'yan uwa da dama akan matsalan nan. So kula ga wannan abin da nake kwadaitar da mu shine ba kowace matsala ce ta takaita akan mu ba. In akan mu ne, duk wanda zai zo ya ta'alim a masallaci zan iya shiga wurin nan na fita, in na ga dama wanda ke kusa da ni tsakanina da shi mita 3 ne, ba sitting arrangement ba ne? To amma damuwar waɗanda suke wurin mai sauraro kowa haka za a masa wannan gatan, ba haka bane. To wasu matakai muna ɗauka ba wai don kan kanmu bane. In kan kanmu ne, wani lokaci kalubalen da muke tunkara katun ma ba za mu yi ba, amma matsalar ta shafe mu kadai ba ta hana mu yin darasi. In dai za mu iya tashi mu yi, ba ta hana mu yin darasi, amma damuwar mu shine mu rika duba masu rauni da suke cikin halin kakanika yi. Muna da asibitocin da a yanzu na'urorin da suke da shi gaba daya, a wasu jihohin ma idan kes ya lalace na coronavirus sai an je ICU, intensive care unit. Akwai state da ba su da guda 4 ba. Yanzu a Europe akwai gari ɗaya mai sama da 1000 sun cika, ana kwantar da mutane akan kwalta. Ɗiban gawawwaki ya gagari motocin asibiti, sai an zo da motocin sojoji ake ɗiban gawawwaki kamar yadda ake ɗiban ƙasa a cikin wilbaro. Kuma waɗannan ƙasashe ne da suke da ci gaba da mu, Allah ta'ala bai kai mu irin wannan mataki ɗin ba. So abin da nake so in faɗa a nan shine, ba ina shiga cikin maganar da girma bane, amma mu rika yi wa 'yan uwanmu da suke da expertise, suke da specialization a ɓangaren kiwon lafiya, mu saurara shawarinsu. In ba haka ba sai a samu matsala, tun da gafiyayyen halitta da ake masa wahayi da Allah ta'ala yake yabansu ya kare shi, ya canja matsaya akan kililin dibino saboda ya ba da shawari sun yi kuma abin bai yi kyau, bai ce to ku koma yadda kuka saba. Ya ce kuma antum a'lamu bi amri duniyakum, al'amarin duniyan nan ku kuka sani, ni ban san shi haka ba, so da aka ku ci gaba da yin abin da kuka saba. Baya ga wannan, mu duba kissar fatawa da aka yi, duba bangare ɗaya ba a duba ɗaya bai kawo matsala. A cikin fiqhus sunna mu duba ta'aliq na tamamul minna fi ta'liqi ala fiqhi sunna mujalladin farko a shafi na 64. Wani sahabi yayi tafiya da ƴan uwansa sahabbai, sai janaba ta kama shi. Me ke faruwa? Sai tambayi wasu daga cikin sahabbai, sai ce janaba ta kama ni, sai suka ce kana da ruwa? Sai ya ce eh, suka ce to ai wajibi sai kai wankan janaba saboda ya kwanta ne mafarki. Wajibi? suka ce wajibi sai kayi wankan janaba. Yace ba ni fa da lafiya, suka ce ai wajibi sai kayi wanka. Sai ya je yayi wankan janaba don yayi sallah, kuma dalilin wankan Allah ta'ala dauki rayuwarsa. Aka zo aka ga fiyayyen halitta, aka ce gashi fa abin da ya faru, iya da janaba ba lafiya, amma su sun ce tunda akwai ruwa dole sai an yi. Kaga sun nuna bangare da suka kalla na ilimi, shine inda ba ruwa sai ayi taimama. Tunda iya da ruwa sai yayi, ba su duba ɗaya janibin da ba su sani ba, shine na cutar nan tana buƙatan wanda ya san cututtuka da magani, ya ba da fatawan cewa idan aka yi wankan nan za a samu waraka ko kuma zai ƙara muni. In zai ƙara muni sai a ce a ba sai ka yi wanka ba. Sai suka ba shi fatawa, sai ya wanka da wannan ya rasu. Fiyen halitta a gaya masa ya ce su suka kashe shi. A wata riwaya ya ce Allah ya tsine musu, a wata riwaya ya ce Allah zai saka masa. Su suka kashe. Sai ce in ba ku sani ba ku tambaya mana. A'a ai mun dogara da ayar in ba ruwa a tema. Ya ce to in kun dogara da wannan ayar ba ku san kuma akwai abin da ke hanawa ba. Kaga janibin da suka sani shine na ayar da ta ce in ba ruwa a yi taimama, amma ɗaya ɓangaren kuma shi da ba su da ilimi a ciki, akwai cutar da kuma ba ta buƙatar ruwa. In ba ta buƙatar ruwa sai a yi mai, sai a haƙura. Akan fa tafarnuwa kaɗai, fiyin halda ya ce idan ka ci karka zo, don tana iya cutar da mala'iku. Wata riwaya tana cutar da masallata. Tafarnuwa fa akan wannan aka yi hukunci. Me dalili? Saboda shi addini maslaha yake dubawa. In ni na aminta na ce na sadaukar da rayuwata, duk wanda ke wurin haka yayi. Idan ni ina da gatan da in ba da lafiya ina da aminai ko ƴan uwa ko wani rufin asirin da za a duba lafiyata, akwai wanda idan ya shiga jarrabawan kuɗin maganin naira 1000 ba zai iya ba. Su da in ana takin fatawa matsayi, ba ana auna da masu ƙarfi da wadata da rufin asiri bane, ana duba da mafi rauni a cikin society, wani hali suke ciki. Muna cikin al'ummar da talakawanmu a yau abinci ya gagara, wajen kwana ya gagara, ruwan sha wani a gidansa a yanzu babu ruwan da za a sha.
idan za mu yi fatawa sai mu duba na ƙasan nan wani hali suke ciki, idan suka shiga wani jaraba ni da kai me za mu iya musu, ba mu duba mu matsayin da muke ciki ba, matsayi na mai rauni ake duba shine tausayi da jinkai. Akwai matakin da in ya kai ba za mu iya musu komai ba, kuma wannan al'amari a yanzu ba shaɗi ba ta bane ne, gashi nan ya bayyana a duniya. A ƙasar Saudiya akwai waɗanda sun kamu da shi, ko a yau an samu sabbin cases sun fi 30, kuma muna magana da su, muna magana da malaman su, muna magana da lecturers a universities, muna da magana da likitoci a can. Babu garin Allah da zai waye da mu magana da su ba. Jiya nan nayi magana mai tsawo da wani dakta daga can, musulmi ne ba larabe ne, mun fi awa ɗaya da shi yana mun bayanai akai, yace mutane fa ana rena abin nan, mu fa yanzu ga halin da muka shiga ciki a yanzu sun kai matakin da gida ma likita ba iya zuwa ya je duba iyalansa a asibiti ne. Yace sa irin mask na fiska kadai ya sa yanzu fiska ta shashata, sai ga fiskar mutum ta yi rami har jini take tara saboda tsabar sa face mask a fiskarsa, saboda ko hutu ba sa yi. Muna cikin rauni a Najeriya, ba mu da kayan aiki sosai a asibiti, ba mu da magunguna yadda ya dace, ga kunci ga talauci. Wasu al'amuran mu yi hikima mu takaita, kar su shiga cikin mu da yawa, saboda kullum rigakafi ya fi magani. Alwiqaya khairun min al-ilaj. Idan za mu yi wiqaya din shi zai fi dacewa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya takaita mana fitintunun nan, Allah ya nuna mana ƙarshen su, kuma na biyu kada rauni ya yawa a jikin mutane, don an ce a takaita kar a tsorata, kada tsoron coronavirus ya kai tsoron Allah a zukatan mutane, wannan kuskure ne. Fitina ta jarrabawa ne, annoba ne da Allah ya jarrabe mu da ita. Duk wanda Allah ya kaddara sanadinsa ne, ba abun asara bane don an tafi a cikin ta, saboda shahada ce. Amma laifin shine mu yi ganganci. Idan mutum ya yi ganganci kuma ta kashe shi, ba fa shahada ya ba, ana magana akan wanda ya bi duk matakan da ya dace ne. Amma mutum da kansa ya ga fitina ya je jefa kansa, yan ce wala tulqu bi aidikum ila tahaluka. In kuma kana ganin cuta ne, ai la tatamannu liqa al'adu ne, fa idza laqitumuhum fathbutu. Kar ka rika begen gamuwa ma da abokin gaba, ba fatan alheri ka ce Allah ya hadan da abokin gaba na, nabi ce kar ka yi wannan begen. Kullun ka rika yi wa kanka fatan alheri, ka dauki matakai. Inda fatan gamuwa da abokin gaba ake, ai da manzon Allah zauna amma kada bai je Madina ba. Inda kawai ana fatan kawai take ne a mutu, da bai sa sulke a filin yaki ba. Duk waɗannan yayi ne ya dauki mataki precautions, amma idan ajali ya zo babu ba dabara. To mu yi imani da Allah, mu zama masu haƙuri, mu gane wasu a dalilin wannan zai ɗaukaka matsayin su Allah ta'ala, dalilin wasu Allah zai kankare musu zunubansu dalilin wannan annoba, wasu sa yi shahada. Amma abin hatsarin shine kar a same mu da sakaci da rashin sanin ya kamata. Wanda ya sakaci ya mutu a irin waɗannan abubuwan bai zama shahidi. Shahidi wanda ke samun darajar shahada, wanda ya bi dukkan matakin da ya dace, babu ganganci. Me yasa aka ce wanda ya kashe kansa bai shahada ba? Ai kaga me dalili, saboda akwai iyakan abin da mutum zai iya yi. Don haka waɗannan abubuwa, na farko mu zama masu imani da Allah, mu ɗauki mataki mai tsanani a kai na nisantan duk abin da zai samu watsuwar cutar. Na uku kuma mu yi tawakkali zuwa ga Allah. Wajen tawakkali zuwa ga Allah akwai al-akhadhu bil asbab. Duk abin da binciken likitanci ya ce ko hukuma ta bincika ta ce a ɗauki matakin karewa, mu kwatanta yin biyayya ga wannan. Wannan duk al'amura ne muhimmai wanda Allah ta'ala ya sa zai zama sanadinsa in mun ɗauki mataki, insha Allah ta'ala duk wanda ya zama sanadi a cikin mu shahada yayi. Kuma shahadar nan muna roƙon Allah ya bamu ita dare da rana, amma kuma kar mu yi ganganci wajen jefa kanmu cikin halaka. In muka yi wannan kuma bai zama shahada. Allah ta'ala ya kare mu, Allah ta'ala ya takaita fitinar a Najeriya, Allah ta'ala ya bamu mafita, waɗanda kuma Allah